alfahar. A garinmu nan Maraɗi sabon biro a kai mana. A garinmu nan Maraɗi yau bikin shi ne muke yi, kowa yana zumuɗi. Shehu Ahmadu Uba ne mai taimakon talaka. Shehu Ahmadu mu mai san talaka, mai tausayin mu, RS mu zaɓi aran mu. Ya kira muke ga kowa ku fito gana mu. Shehu Ahmadu mu, Shehu Ahmadu mu. Gaskiya zaɓi na kowa a cikin ta za mu zauna rani da damuna. Ni ma dishe na zo kan baituka na, ta muna ta alfahar manyan mu da kankana. RS dai gaskiya ce dole in faɗa. Shehu Ahmadu gwani ne mai son zumunci, ya haɗa kawunan mu ya san karamci. Gaba tafiyar guda ce, da ku zama haɗe kanmu mun samu yanci.